يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في دين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو موليكم فنعم المولي ونعم النصير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون السلام عليكم يا جماعة المسلمين يو أشرين دبي كنان غواتان ترى شكرا تادبو بيو دا أشرين دبوكو إن سحر كبرو wanda ya daidai da 7 ga watan Maulidi shekara ta 1445 kenan yau muna dauke da wata nasiha wato mai taken in kunne yaji siyasa to diki ya tsira insha Allah domin shi alqur'ani ba dan siyasa bane mu ma almajiran qur'ani ba ɗan siyasa bane sai dai mu din muna siyasar in mun ga akwai alkhairi a cikin ta muna zabar wanda muke zaton zai mana alkhairi amma mu kai tsaye wannan makarantar ba ta siyasa bace amma kuma ku gane qur'ani da ruwansa kuma da siyasa domin komai da ruwan kare alqur'ani tun ba a kirkiri tsarin ba qur'ani ya zo tun ya gama da labarin al'amura dama wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin to wannan nasiha ya jama'a ka san shi alqur'ani babu wani mutum a duniya da yafi karfin alqur'ani mai nasiha ko mulki kake yi qur'ani yana daidai da maka nasiha idan kai malami ne mai karanta shi ka fassara ka karkace to zai maka nasiha idan kai mara kunya gari ne Qur'ani zai maka nasiha idan kai mai kudi ne Qur'ani zai maka nasiha in irina ne jahili uwa uba kenan ma to saboda haka ku yi hakuri mu da ku duka mu yi hakuri zamu yi wa junanmu nasiha kuma da alqur'ani ba a matsayin mu na masu siyasa ba a matsayin mu wanda muke roƙon Allah kada ya aiko mana da fitinar da ba za mu iya yin daukar mataki akan ta ba ba za mu iya yin maganin ta ba saboda haka akwai al'umma iri daban-daban waɗanda duk gaba ɗaya in ka auna ciwon rayuwar mu gaba ɗaya da mu da masu mulkin mu da malaman mu da mu almajiran da masu kuɗin dukkanin ciwon da ke damu mu wanda ya hana mu zama lafiya bai wuce kwaya uku ba wannan shine gaskiyar lamari na farko hasadar kada wani ya ci gaba na biyu shine wato idan ba ni ne zan yi ba kowa zai yi da iya ba kuma ga ina ganin kamar labarin na haka yake na uku idan ni zan kai labari ko kowa zai mutu ba matsala ta bace kusan ka auna rayuwarmu a yanzu waɗannan abubuwa kowanne yana tashe yana yayi yau da za a ce kila a ba wani gwamnan Kano amma za a kashe rayuka guda 100 a Kano wallahi ba zai damu ba dan Allah matsayin al'umma jahar Kano musulmi haka musulunci yace matsayin al'ummar Kano waɗanda suke san alkhairi a Kano haka musulunci yace to ayyamu ta farko da mu mabiya da ku masu mulki da ku malamai da mu jahilai wataku fitnatan la tusiban alladhina zalamu minkum kaffa wa'lamu anna allaha shadidul iqab to tun kafin fitina ta tashi alqur'ani ya gaya mana ruwan kashe ta kuma muna da ruwan balantana a ce a ruwan ai gidan wani babu shi gidan kowa da ruwan
ba irin ruwan sha bane ba yace wataku fitnatar ku kiyaye sai da aka kawo ismin munakkar ku kiyaye jawo kowace irin fitina ce wanda be la tusiban alladhina zalamu minkum kasa kenan aka si idan ba mu kiyaye ba idan ta zo malamai ba su bada goyen bayan kiyaye ta ba masu mulki ba su bada goyen baya ba mu na gari da muke zaune ba mulki babu malintar ba mu bada goyen baya ba kar ka koma kai dariya ka ce ko bala'in ya taso iya suwa na zai shafa baka san Allah ba baka da hankali la tusiban alladhina zalamu minkum azaliman cikin ku ba iya su kadai bala'in zai afkawa ba kasatan a kebe a wanda bai ji ba bai gani ba ma sai ta shafe shi yanzu duk wani mataki na mu zauna lafiya wannan aya ta yi mana condition abinda yasa nake wannan magana rashin yadda da kaddara da hasada da sai ni na iya wani bai iya ba ba zai taba bar mu zauna lafiya kuma shi mulkin nan da kake gani ya kamata da mu da kai mu yi tunani kafin mu shiga cikin ayoyin nan wai masu mulkin baya trillion nawa ne suka mutu babu wanda ya san adadin su mutanen kirki sun yi mulki annabawa sun yi mulki ɗan iskan gari irin su Fir'auna sun yi mulki ko ba haka bane su Karuna su Hamana su mutumin Ibrahim duk yau ina mutum ɗaya a cikin su tambayar ita ce mulkin yana amfana su yanzu baya amfana su kai da kake yau da kake kan mulkin ka sani gobe ba kai bane ture kaza bayan an ture kaza a tura ka a kabari kai da aka zo aka ce ba kai ne ka cancanta ba ka koma gefe kai wa Allah godiya hakan shi yafi alkhairi kar kai da kake kai kar ka nemi ta da fitinar da ba ta da iyaka kai da aka ture aka ce ba kai bane ba fa kowa bane kuma yace ba kai bane Allah ne haka bai kamata ka ce ko dan wa za a kashe ba kai kuma in ba kai kai ba to karatun da nake so mu fahimta duk al'umma da suka zama haka ba ta san alkhairi ga jama'a su bari maka wani misali guda daya yanzu kai ne kace kana son ci gaba na baka so in rasa wutar lantarki baka so in rasa ruwa baka so in hau hanya mara kyau balle ai hadari baka so ai kaza baka so ai kaza amma sai ka dauko hanyar da za a kashe ni lallaba munafici a cikin wannan abu idan ka zo ka ce ko a mutu ko ai ne sai an kashe kowaye dan kawo mulki shin idan ka kashe ni wani gudumuwa ka kawo mu wani ci gaba ka kawo mu ya kamata mu talaka mu hankali ku masu mulki ku hankali mu hada da addu'a duk mutanen da za su ta da fitina masu ci ko marasa ci mu hada da addu'a ubangiji Allah ya maganta mana su kuma gaskiya ina cike da mamakin wasu abubuwa akwai wasu daga cikin shugabanni suna tunanin cewa sun damu da zaman lafiyar al'ummar su ba sa son ta'addanci ba sa son kashe kashe rayuka ba sa son wata fitina ta tashi amma kuma a ƙarƙashin ƙasa suke kunno wutar su sa mata fitina wannan gaskiyar magana kenan shi yasa ayoyin da zamu shiga muna so mu tara hankalinmu akai ba ma magana akan bangaren mai mulki ko bangaren mara mulki Qur'ani yana magana akan wanda ya samu mulkin yau da wanda bai samu ba ne ma yake gaba ɗaya da mu duka akan su muke magana yau matukar mun yadda dan Allah ba ma san salwantar da rayuwar wani kun san cewa musifar da zamu shiga akan salwantar da rayuwa ta wani mutum kwaya ɗaya kun san irin bala'in da yake haifarwa to tun ranar da akwai wasu mutane a duniya su kadai ne a duniya lokacin su hudu ka san ai wa tanu alaihim nababnai adam bil haqi iz qarraba qurbanan fa tubu bila min hadihima wa lam yutaqabbal min alakhara qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu allahu min almuttaqin la yambasabta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bimasidin yadiya ilayka liaqtulak inni akabu allaha rabbal alamin jama'an jahar kano da najeriya gaba daya
in mun yadda alqur'ani gaskiya ne duk tare da mun san cewa wasu ƴan hau sun wulakanta alqur'ani wasu ƴan hau suna tozarta alqur'ani wasu ƴan hau suna zagin qur'ani da cewa wai qalaqata ne Allah ya ɗebe maka albarka kai kuwa Allah ya aiko annabi Muhammad da qur'ani ka rika ga ya qur'ani haka Allah ka dai maka albarkar duniya da lafiya ƴan hau waɗanda haihuwarsu ta zama asara suna ce da qur'ani ta tsine waɗanda tuni Allah ya gama tsine musu albarka sun hana mutane su duba alqur'ani su san gaskiyar lamari to ba da ku muke magana ba ƴan hau ku dama bala'in duniya ya fada muku kafin na lahira muna magana da wanda yake ganin darajar qur'ani ya san daga Allah yake ya san annabi Muhammadu darajar da ya samu darajar qur'ani ce da kai muke magana mu kalli wannan aya maqasudin tashin hankalin kashare a duniya maqasudin na farko kenan hasada ce mutum hudu ne kawai a duniya a lokacin dan mu haka aya ta nuna mana adamu da matar shi wanda ba san sunanta ba tukun sai kuma ƴaƴansa guda biyu wai kabila da wani ai wane ne kabila da waye su ma ba san sunansu ba nan ga ƴaƴansu bi can ga uwa da uba su hudu amma ƴaƴan nan kwaya biyu saboda hasadar kada wani ya ci gaba tunda aka fara shigo da hasada a duniya kuma ka ba su ne fa farkon shigo da hasada ba ku gane akwai uban su shedan to wannan abin da yake faruwa yanzu ga shugabannin masu mulki wannan shine gaba wadda take sa bala'i yana shigowa cikin al'umma hasada dan me Allah zai ba ma'isha mulki ni bai ban ba kana so ka gaya min cewa Allah bai san inda ya kamata ya adam mulkin ba mu fa muna zuwa mu ce mun sa qur'a mun zaba a ranka miliyan bisa miliyan kana so a ce wane ne yace sai Allah ya hana shi ba wane in kana da imani sai ka dauka ashe ni jahili ne wannan nan shine yafi dacewa bari mu sa ido mu ga yadda Allah zai haka yake kamata musulmi mai hankali yayi amma a ce ko a mutu ko a rai a bata dukiya a kashe wanda aka ga dama a ce dole ko da tsiya ko da arziki sai wani ya ce shi zai yi mulkin sannan mu zauna ƙarya muke yi musulunci mu na ƙarya ne wallahi yanzu wannan watul alaihim waye ce a karanta wannan labari mu ne to littafin ne na Allah yace da Annabi Muhammad karanta muku yadda abin yake na ba abu nai adama inji ko akwai matsala da Allah ku yi hakuri kudan da ka kaza Allah ko akwai matsala kada a bari inje da Allah ya ku ko akwai matsala kada mu samu ka bari a zine ai ba ka duwa inji ne da yake tara yace a karanta musu labarin ƴaƴan Adam ilqaraba qurbanan lokacin da suka gabatar da wani aiki wanda ake bukatar Allah ya sa hannu ya yadda da aikin na neman kusanci ga Allah fatu qubila min ahadihima an karba wa ɗayan su aikin wa lam yutaqabbal min al-akari ɗayan kuma Allah yace baya so jama'a ku raba min wannan da kulillahumma ba su da bambanci yanzu wancan da aka ce Allah yake aikin ka wanda muke so ne kai ba dan Allah na jin haushin wancan bane fa dayan ne yayi daidai yadda Allah yake so dayan kuma yayi abin da ransa yake so Allah yake baya san wannan din da bai yi abin da Allah yake so alame yace dai ka dan ta'adda ne yace zan kashe ka wannan karatu ku duba shi da kyau kauna ce ko ku hasada ce ta sa zai mai haka hasada ce ta yi me yasa aka karbi na wancan ba a karbi na wannan ba amma da yake duk inda mutumin kirki yake da fajiri ana samun bambanci sai ya ce la in basatta ilayya ya ce ma inna ma ya taqabbal lillahi minal muttaqina ya ce ina so ka fahimta Allah yana karbar aikin waɗanda suka kiyaye dokokinsa masu tsoronsa ni nayi dace Allah ya karba irin yadda yake so nayi Allah yace la in lillahi basadata ilayya ilayya yadaka litaqatulani yace to idan ka baje karfinka a kaina dan ka kashe ni ma ana bibasu in yaje ilayka liqatulak ni bazan baje karfi na a kaina da kike ka ba dan Allah tsakanin mutanen nan biyu wanne ne kafiri wanne ne mumin wanda yace zai kisan shine wa shine anne dan wato ta da zauna tsaye me yasa saboda ba a karba aikin sa ba shi kuma laifin
na ɗayan ne da suka yi aiki ko kuwa a'a Allah ne wanda yaga cewa ya dace yayi aikin da yake so ya karba yanzu idan Allah yace qulillahumma malikal mulki qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha na'am wa tanzilul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man من تشاء بيدك لخير إنك على كل شيء قدير kunga wancan aikin nasa ba harka bace ta mulki harka ce ta addini yayi daidai yadda Allah yake so yace mun karba da wancan mutun yana da imani ba dan hasada bane sai ya nemi gyara tsakaninsa da Allah to amma da yake dan ta'adda ne to abinda karatun da yake gaya mana duk mutumin da yake mai hasada ne ba mai tada fitina a duniya irinsa dan mai Allah zai bawa da mulki kana gaya mana kace Allah bai san inda ya kamata ya ada mulkin ba dan mai Allah zai bawa ni kudi kana so ka gaya mana Allah bai san inda ya kamata ya bada kudin ba dan mai Allah zai bawa ni jama'a kana so ka gaya mana Allah bai san inda ya kamata ya sa farin jini ba wannan bala'i shine babban bala'i a tsakanin mu yau a Najeriya musamman a wannan jihar tamu ta Kano to karatun da yace kul ka gaya wa duniya annabi wa yake gaya wa sako musulmi ko masu mulkin Kano da waɗanda Allah bai ba mulkin ba dai ai musulmin ne sai yace malikal mulki allahumma ka gaya musu ya Allah kai ne malikal mulki kai ne mai mallakan mulkin gaba ɗaya in baka yaga ka ba wani ba duk duniya ba wanda yace ba kuma kai ne tutil mulka man tasha kai kake bada mulkin ga wanda kaga dama a matsayin ka na musulmi a matsayina na musulmi wannan ayar tana daga cikin ayoyin da baka kauna cikin Qur'ani shin masu neman mulkin nan wannan ayar ba wawata suke ba ma an suna neman mulkin nan ne lokacin da suke neman harkan fa kike to lokacin da kuke wawata da gaske ne ko da ma munafici ne ai tambayar su ne da amsa ai wai da gaske ne ko da ma munafici ne malikal mulki tutil mulka man tasha'u ga wanda kaga dama ya ce dan gari kaza ko dan hadeja ko dan gogori ko dan kagara idan Allah ya ce duk ku gama qur'ata ku gama zaban naku sai Allah ya ce ba shi ya zaba ba akwai wanda ya isa ya canza kudurar Allah yau kuma sai Allah ya dora wani sai kai kuma kace ko da tsiya dan bazan ce ko da arziki ba da akwai arzikin da ba ai barazana kashe rayuka ba sai kace ko da tsiya wancan da Allah ya dora bai dora shi inda ya dace ba shi ya dace ba kai ne ka dace kana so ka ga mana kafa Allah sanin daidai inda ya kamata ya adabin kin jama'a abin da yasa ake muku wannan ku musulmi ne duk bala'in mu na rashin yadda da kaddara Allah idan baka yadda da kaddara Allah ba kuwa zaka jawo wa kanka bala'i zaka jawo wa zuriyar ka bala'i zaka jawo magoya bayan ka bala'i zaka jawo wa kasar ka bala'i zaka jawo wa jahar ka bala'i ba a san kuma iya inda bala'in zai tsaya rashin yadda da kaddara shine ciwon mu yau da muke fama da shi saboda wannan abin da ke faruwa a Kano tsakani da Allah da ya halice mu in dai ba a yadda da kaddara ba to Allah kadai san iya bala'in da zai biyo baya mu yadda cewa shi din Allah ya kaddara zai mu sa masa ido yanzu ba ta ku kai duk kasan nan ba wanda zai abin alkhairi ne mai gaskiya ba ya nema Allah ya ce ba zan baka ba ya sake nema Allah ya ce na hana ana uku da kuka saki Allah kuka rike shi sai Allah ya barku da shi ko ba haka akai bane ina hankalinku yake kuna mantawa ne da Allah ya bamu da shi da yazo gaba ɗaya sai ya share matsalolin Najeriya yanzu har ya bamu ba matsala shi za na ce nan makaranta ba ta siyasa ba ce amma alqur'ani da ruwan sa siyasa kuma za mu gaya maka ya rage naka kai da ko kai da yanzu Allah ya ce shi ke zaba ya dora ko ka so ko baka so ba sai ya zaba ya dora sai ka ce kai baka so ba ya sunanka sai ya ce wata zillu watanzilul mulka matukum shike kwace mulkin ga wa man watanzilul mulka kai ne Allah ke kwace mulkin mimman tasha'u ga wanda kaga dama to yau sai Maisha yace to shi zai kwace ya dawo annansa magana nan mai nauyi ce ba da ni abinda nake gani ko kace zaka kwace
ko baka ce zaka kwace ba shi mai bayarwar mai kwacewar in lokacin kwacewar yayi in ya ga dama a cikin wata ɗaya ma sai kwace to in ya ga dama ta gaba ɗaya ma zai kwacewar shikenan kuma kuma mulkin bayan da muka gaya maka maguza wanda suka yi baya suka yi rashin mutunci irin su Fir'auna yau suna ina kuma ku yi wani karatu masu mulki tsakanin ku da Allah da ya halice ku karatun nan shine wasu ma masu wawa fa in ba su suka yi ba sai dai a mutu ko ai kiyaya ko ai bala'i dan Allah wasu sun taba yi haka yake akwai mutumin da tun da yazo duniya har ya koma ga Allah bai taba mulkin ba dan Allah bai kaddara ba akwai mutumin da yana raye yanzu ya fidda rai a ce zai zama gwamnan Kano ko zai zama shugaban kasa shi ya san babu layin ba alama yanzu gidan gwamnatin ba wani tsoron ya je ya shiga yake sai da hanya saboda ya shiga ma ya gano ofishin gwamna dadi zai ji Allah ya hana shi wannan martabar yanzu kai da ka dana jiya kuma ka tara abun duniyar kuma ka zo kana nuna min cewa so kake in ci gaba amma kuma kana so a kashe ni ku bar wa Allah aikin sa wa tanzibul mulka mimman tasha Allah kai ne ke kwacewa duk mutumin da ya kiyarda da wannan shawara ta Allah yace zai zo ya kwace to wallahi tallahi ya dauko matakin ta da fitina kasa ta tsaya ta shafe shi ta shafi zuriyarsa ta shafe mu kuma a kasa zama lafiya a kasar lallai sai yace wato izuko man tashau mun yi wani karatu karku manta cewa a can kasa kasa ne ne wani karatu nake cewa akwai ayar da take ba masu mulki shawara in ka dana ka ba wani guri ya dana wai za kila la kumin shizu wai za kila shizu kan shizu yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina util ilma darajatin wai za kila shizu idan zuwa akai ma kana kan mulkin aka ce wani shekara ka takwas yanzu da Allah kada ka sa hannu kai ka koma gefe ka ci arzikin ka gurbin nan naka in sababbi suka zo albashin ka sai sabo 20 ya ci haka yake kullun gwamnati tana tunanin ya za ta hana ta'addanci amma ni kuma ina ganin ana zawarcin ta'addancin kuma ta wani guri ka zo ka kankane kai jiya kai shekaran jiya kai watan jiya kai bara waccan bariya bariya duk kai amma dan girman Allah ba za ka matsa wani ya samu ba wannan shine ake samu da alkhairi kowane bangare muna ga masa gaskiya shi wanda yake akai a yanzu idan bai yi adalci ba ya tuna shi Allah alimul gaibi yana nan ya sani kuma Allah ba zai bashi ba watan zul mulka bi man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairu duk wani alkhairi yana hannun Allah in kaga ya diba ya ba wane ko ma gefe was'alullaha min fadli ka je ka roki Allah ka ce Allah ta yi wannan ta gaba Allah ka sani ne akan kujerar in dai ana son mu da al'umman mu da alkhairi da zaman lafiya amma ku duba dan wannan hayaniya da aka yi a Kano ji ne fa an ce a wata majiyar har an fara tafiya da rai an fara tafiya da rai ku ne za ku kare rayuwar mu masu mulki ni na ganin da wanda ya jiya da wanda ya yau ya kamata su zama aminai suna shawara a lokacin da kake mulkin kaya kai ka ci gaba ya kai ka ci gaba ka zo mu haɗu ka bani shawara mu ci gaba in kujerar ta kake so ka'idar da aka aje dan girman Allah ka baiwa mai bada kujerar lokaci kafin lokacin kai ta addu'a ka zo ka sa alarammomi ga sanar da ita maka addu'a in tayi wannan ta kare Allah ka sa ni ne ya fi taimakon a tada fitina a kashe rayukan jama'a a ce kuma wai ana fama da insecurity to yanzu a daji ana insecurity in yazo cikin birnin Kano kuma zai zo in dai wannan san zuciyar za a yi ba za ku tausaya saboda mu talakawa muna da abubuwa guda uku kuma wannan abubuwa guda uku in sun mana allura ba hankali gare mu ba ga jahilci ga talauci haka yake ko kuma ga ba mulki kuma su ake gayya ko a mutu ko a rai kuma ka'idar da aka aje ku yadda ka'idar nan ta Allah ita ce babbar ka'ida na ji an yi magudi to Allah ma an yi masa magudi ya dora wanda bai dace ba ba magudi
kenan idan muka ga an dora wani mun ji an yi magudin na yadda an yi sai gashi kuma Allah ya ce ni ne fa mai dora wa kana so ka ga mun Allah ne magudin wallahi muna musulunci da baki ne kawai amma ba mu san girman Allah ba ni na yadda an yi magudi Allah fa ku yi gaskiya duka in Allah wai da Allah lokacin Buhari ne muku wani karatu ku kula da shi san da ya tsaya na farko shi yace ba magudin san da ya tsaya na biyu shi yace duk duniyar siyasa ta Afirka ba wanda dan da ya farin jini akai mai ruwan Qur'a mutum bai iya tafi ne jefa mai kati sai shi haka yake to san da kuka jefa katin nan bai ci ba sai a karo na uku saboda mai Allah bai yadda ya hau ba idan gaskiya da gaskiya ce Qur'a ke dora dan mai bai hau ba tun a farko wannan ba darasi bane ashe naji an yi damfarar Allah ma damfara ya dora wanda bai dace ba to in dai ku musulmi ne ku yi tawakkali ku dogara ga Allah ku jira tenuwar gaba kuma ku daura kamara ku kwaci mulkin in an mai kwatar ya kwata dan ba kai bane ba amma ni har yanzu na san in dai an yadda Qur'ani gaskiya ne to ba a samu da alkhairi magana ta gaskiya in dai an yadda Qur'ani gaskiya ne ba ruwa na mai girma Abba Kabiru bai taba ban naira biyar ba amma yau jama'a minti daya da zan zage shi sai ya sani to amma kila na yabe shi a baya so biyar kuma zai sani ba mai girma gawo na Allah ya kara muku lafiya ku duka baka taba ban naira biyar ba ko baka sanni ba ba ko bukata nake ka sanni ba amma Qur'ani ka san shi gaskiya ne mai girma Abba Kabir Qur'ani kun san shi gaskiya ne ku yadda da kaddara dan Kano ta zauna lafiya gaskiya ne dama shine matsayin Al-Qur'ani ya gaya maka gaskiya ruwanka ko ku dauka ko ba ku dauka ba za mu dau bala'i domin duk abinda Qur'ani yake magana maqsudin addini gaba daya sa'adanci ne dan cewa inna Allaha me inna Allaha ya'mur bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa yake umurta da adalci ba wannan makarantar bace inna Allaha ya'muru bil adli wannan ba wa'azin dan siyasa ya bamu mola muke ba na gaya muku masu takarar majalisa mutun da suka zo makarantar nan da suka zo ma wa'azi ne musu mai zafi ban taba yi ba wallahi na san arzikin da Allah ya yanka mun ba za ka rage ba in kuma a jikinka Allah ya yanka mun duk tsiyarka ne ka ba ai ga nan gaya ma mai zafin duk tsiyarka wallahi ke ka ba amma ba zai yi oye abinda Allah ya faɗa ba saboda kaban abinda ba zai kashe fikiruwa ba Allah yana umarta ku da ku yi adalci menene adalci na ƙarshe ku kare rayukan jama'a kai da ka sauka duk iya yadda za ka yi kada rayukan al'umma jihar Kano ya tarwanta kai iya ƙoƙarinka kai da Allah ya ba kake kai ba wayanka bane ba dabararka bane farin jinin da Allah ya baka na al'umma ba cin hanci ka ba Allah ba duk abin da kake da shi akwai wanda ya fi ka Allah yake kai ya zaba kai ma sai kai adalci suma mutanen da suka zabe ka ba wanda ka wadatar ka bashi kudi ashe kaga yin Allah ne wannan to na kasan da ya bari yana son Kano da alkhairi wanda yake a sama yana son Kano da alkhairi duk wanda ya tada fitina a rasa rayuka wallahi billahi ba alkhairi yake san al'umma ba kuma kai ma sai ka sa madubinka na hangen nesa ka gani wane ne yake so alkhairi wane ne ko bai sa alkhairi domin saboda wancan bala'i da ƴaƴan Adam suka haifar tun daga lokacin aka fara kashare me yasa aka hasada na hau ba ni kake so hau ba to daga nan ba za mu zauna lafiya ba sai ya ce ma min ajali zalika min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsi law fasadin fil ardi wa kana ma qatala an-nasa jami'a wa man hayha fa kana ma hayya an-nasa jami'a to wannan qur'ani da tsohon wanda ya sauka da wanda yake akan mulki duk qur'ani na ku ne ba wani littafi bane ma balle ku ce na kungiya kaza muka dauko tabbas wannan na musulmi ne littafin ba wani na kungiya bane
yace min ajali zalika saboda wancan dalili da ya faru tsakanin ƴaƴan Adam katabna ala bani Isra'ila muka sa doka ga ƴaƴan Isra'ila annahu yadda lamari yake man qatala nafsan duk wanda ya kashe wani rai nafsan ku duba ku gani kristan dake jahar Kano wallahi idan ai kai sanadin ransa mun shiga bala'i tsakaninmu da Allah ba ma guje wanda yake jahar Kano idan akai sanadin ransa mun shiga bala'i a jahar Kano to musulmin da yace la ilaha illallah muhammadur rasulullah akai sanadin ransa shi kuma sai Allah ya fi kuma ba ma guje ne a kujerar Kano ba ma guje ne ya sauka kirista ne a kujerar kirista ne ya sauka musulmi ya sauka musulmi ya hawo ta yaya za ku yi sanadin kashe rayukan al'ummar jahar Kano musulmi ba yace yadda lamari yake man qatala nafsan bi ghairi nafsin ran da bai cancanta a kashe ba me sakamakon sa faka annama qatala nasa jami'a yanzu wanda ya hada mutanen duniya gaba daya ya kashe za ina za shi aljanna sai Allah ya ce ran nan kwaya daya da na halitta in ka kauda shi bisa zalunci to kamar wancan mai laifin ne ai abinda kake nuna maka jahannaman ne za ka to saboda kai mulkin shekaru kadan kai kuma kila saboda ka dawo in ba kai ba sai kai sanadin rayukan al'umma ku ga ya mun mutumin da yake san a rasa rayuka a Kano ku ga ya mun in mai kaunar mutanen Kano ne ni abinda nake gani a ra'ayi irin nawa wallahi tallahi a matsayin ku wanda Allah ya ba mulki ku kadana wani yana nan sharafata yake haka yake rayuwa bai daina ba wani yana nan komai unguwa bai taba yi ba haka yake rayuwa bai daina ba wani da ko yake haka yake rayuwa bai daina ba ka taba ganin gwamnati sun ga yana da ku wanda ya sauka daga mulkin ka taba gani ya je neman da ko sun ga to Allah ya yi muku wannan daraja ko sayayya ma ya bi karfin ya shiga kasuwa yi sai dai aika in kaga mutum a cikin kasuwa irin mai jan baki ne wannan daraja ce Allah ya yi muku ko kaga mai girma sarki yana ya je kasuwa ce sarki ne zo ce bane daraja ce Allah ya yi muku duk ba ku gode wa Allah akan wannan ba sai kun sa an daura aikin talaka dan Allah dan annabi mu ji tsoron Allah duniyan nan kana so ba ka so sai ka mutu kai mulkin ko ba kai ba sai ka mutu ka duk abin da kai ba sai ka mutu to sai Allah ya ce wa man ahayaha ku ji masu mulkin mu na Kano wanda ya sanadin rayar da rai faka annama ahayan nasu jami'a duk iya kokarin da gwamna zai ko wani commissioner ɗan sanda ko wani menene commander soja ko wani jami'in tsaro ya kokari ya kwaci rai dan ka a kashe shi Allah ya ce yayi mata kuncin aljanna da gaske mun yadda mu musulmin ne muna san aljannar amsa i to Allah yake idan kai sanadin yantar da rai kwaya daya faka annama ahayan nasa jami'an ladan ka kamar wanda wato ya yanto rayukan duniya gaba daya ne to musulun tana mu da gaske ne a karan kai na in ba ni zan yi ba kowa sai dai ya mutu tsakaninmu da Allah musulunci nan namu ko dai muna yin shi ba mu san inda ya dosa ba ko kuma a baki numinu bi ba'adin ko kuma ya kuluna bi afwahi ma laysa fi qulubihi dole ɗan biya faru a baki muke faɗin musulunci amma ƙarya muke ba mu yadda da shi ba in dai mun yadda da shi matakin farko ka yadda da kaddara in ka ce ba za ka yadda da kaddara ba wallahi tallahi imaninka akwai alamar tambaya akwai question mark akan imaninka wai duk jama'a Kano ba mutum ɗaya bane ke mulkin nan sauran da ba sa mulki duk gaba ɗaya su ba sa jin daɗin rayuwar kuma nauyi ne ma Allah ya ɗora maka ranar kiyama sai an tambaye ka amma ko kowa kake a kashe kowa dan tazarce ni ina wa dukkanin ɓangarorin biyu nasiha amma fa ka san an wulakanta muku Qur'ani kullum ina faɗin wannan dan sai haka za mutum wani jakin biba ne sai ce ni waɗannan ko sauraron su ba na yi jaki to kai awa ana maganar Qur'ani kuma kai awa kai da kake kan mulkin abinda zai fidda kai gaban Allah adalci kai da kake a ƙasa abinda zai fidda kai ba da shawara ta gari yadda za a zauna lafiya wata ayar ba ku duba abinda ta ce jama'a
yace man ya shafa shafa'atan man ya shafa'a shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man ya shafa'a shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. To jama'a ga wani karatu yace man ya shafa shafa'atan wanda beli kasan beli dai turanci ne ko dukkan san shi yanzu da Hausa ai shafa'atan hasanatan beli mai kyau kaga za a salwantar da rayuwar mutum kai jami'in tsaro ne kai mai mulki na siyasa ne kai dan community policy ne kai dan hizba ne kai dan JTM ne kai dan waye in dai kana da alaka da tsaro kaga za a salwantar da kai iyayen ka ka kwaci wannan ran bari ka ji abin da mahallin kai ce ya kullahu nasibun akwai daban aljanna zai tabbata ga irin waɗannan mutane. Waman ya shafa'atan sayyi'a duk wanda ya beli bakin beli ka san bakin beli ko kanka kawai kake so ka aiki kowa ma ya mutu shine bakin beli ko kuma ka ingiza dan ayi tashin hankali a kashe wani ya kullahu kiflun minha akwai ga ka san ka baki ko akwai ka bakin bala'i dalilin wannan abin da to ku kalli karshen ayat tukunna inda nake cewa kai karatu garzan wa kana Allahu dama Allah ala kulli shay'in hada mulkin siyasa muqitan ya kayyade lokaci duk bala'in ka lokacin da Allah ya yanka mai mulkin in bai wallahi ba za ka yi ba kai kuma lokacin ka in yayi ala kulli shay'in muqitan Allah mai kayyade lokaci ne idan lokacin ka yayi ko ana so ko ba a so in dai Allah yana so sai kai idan lokacin wani yana kai ko kaso ko kaki ka tada fitinar duk bala'in da zakai kuma ba zai sauka ba. To yanzu tunda mun yadda mun musulmi ne ga abinda Allah ya faɗa me ya rage mana sai ka koma gefe ka biyo hanyar da kai ma zaka ce Allah ni ma gani in tenuwarsa ta kare Allah ka sa mai bakin jini ka samu farin jini haka ne mana. To amma wani da bala'in wasu in ka je wasu guraren ma kamar ba Kano ba gashi da bakin jinin kamar mujiya amma dole shi sai ya hau to ai bakin jinin ba wanda yake sha ka taba ji Allah ma ce na shafa kai na bakin jini ko ajini saboda Allah to bari jinin ya jawo kansa ba ma yana jan bakin Qur'ani na ce kowa ya gan shi murna yake naga Allah ma mai jan bakin Qur'ani san shi nake ka tsaya takara ka ga bakin jinin kamar na bala'i ne kaje Qur'ani wai muna wai tauhidin nan da muke magana mun san man da yaro sako ko sai dai kawai tauhidi tauhidi ai wannan lamba ɗaya a cikin tauhidi abinda Allah ya hana ka kai da dama ba kai Allah ya yi nibi ba kawai karshen tauhidi kenan. Yanzu ku duba wani karatu nan gulo abinda Allah yake in dai da gaske muke jihar Kano ga mafita wanda yake kai cewa yake so yake talakawa su ci gaba wanda aka ture aka kora yanzu yake ganin da kofar dawowa in ya dawo so yake talaka su ci gaba haka ne. To karanta mana wannan aya walau anna ahlal qura walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard nam walakin kadzabu fa akadnahum bima kanu yakasibun. To dalilin wannan aya ka san balaga qur'ani ba ta kare ba yanzu wannan aya abinda take mana magana shin Allah ne yake kai da kaddara wanda yake kan mulki kadai aka ce da kaddara ko har wanda ya sauka su duka ko sai ce walau da a ce kuna da hankali ku musulmi a ce anna ahlal qura dukkanin mutanen garuruwa ba iya Kano ba amanu sun yadda da kaddara sun yadda abinda Qur'ani yake nan daidai yake wata kawo sun kiyaye dukkanin ayoyi ko iya da sallah aka ce ma wata kawo hadda aya kaddara. To da abinda za ku yi tunda kuna san mu da alkhairi ku duka da mai ci da mara ci da mai cin daɗi da mai cin wuyar duk su kiyaye amanu wata kawo la fatahana mai tunda dai da alkhairi kuke san wanda yake kai cewa yake farauta alkhairi yake mana haka
wanda ya sauka cewa yake inda shi yazo shi ma alkhairi yake mana farauta to ga raba gaddama Allah yayi sai mu ga wanda bai kauna Allah lalle ka saka alkhairi cewa ila fa da duk kunya da kaddara lafatana alayhi barakatun min as-sama'i wal ardh da mun zuba muku albarkatu daga sama da kasa walakin sai da samu matsala kun kare ta kaddara an kare ta kaddara wallahi in dai Allah bai dora ka wannan kujera ba wallahi duk wanda yace zai dora ka bai isa ba sannan kuma in kace ta kowace hanya zaka hawo zaka je bakan ka yanzu ni dani ne ɗan da zai daure ka san kowa na ba shi shawara ji tsoran Allah da na kai da na ƙasa da na ƙasar nan zai fito gobe a media yace ni na yadda Allah shine bai kaddara mun a wannan karo ba za mu tara gaba inda rayuwa fanjinin su sai ya ninka sosai wallahi ba ko ni in aka yi rashin sa'a in daga wannan bai yaje akai kaice wallahi shi zan rafa in da naga wannan shi ma yaje akai kaice ye wannan maganar kawai Allah bai hana ka abinda zaka ci ba Allah bai hana ka abinda zaka sha ba Allah bai hana ka gurin zama ba sunan kai wanda ya rike matsayi na kusa da gwamna ayyayi ko dai ta Allah ta kasance dole kana nan sunan kai nan to da za a daure gobe yace ya barwa Allah Allah ne ya shirya haka gaba za mu tara inda rabon mu za mu hawo jama'ar Kano kowa ya kwantar da hankalinsa ba ma sore ya sarwanta Allah mabiya na kai din wata hikin bishi kamar shawara Qur'anin masu bakin agwagi yan ta'adda azzalimai suna ce da Qur'ani ta tsine ne kala kata ba a ganin darajar Qur'ani azzalimai yan ta'adda gaba annabi Suleiman shi ma sai da aka bashi wani ya tafi ya sauka da ya dawo ya rike kujera ya ce to Allah daga ni fa kakka ba wani irin mulki la kun bagi ni ahadin min ba'di haka zakai na kasan wallahi ka zo ka raba mana addu'a ko ba ka raba mana kudi ba gaskiya ne ta wannan ta gaba Allah albarkatin littafin nan Allah ya sa ni ne a sama in ka rike kai ma sai ka rike duk abin da zaka rike ne kai kuma na kai kai ma da Allah ya baka ka san ba dabararka bane kai mana abin da Allah yake iya iyawarka to walakin kazzabu matsalar da aka samu kenan fa kazzanahum me sai muka kama su da irin aikin da suke wancan ya kwana da bakin cikin wancan ba bacin kirki wannan ya kwana da bakin cikin wannan saboda rashin yadda da kaddara kuma so ake mu zauna lafiya ta ina ta ina ku gane dabi'ar dan adam dabi'ar dan adam a qur'ani zaka santa yau wanda yake ganin mai girma gawuna Allah ya kara mana lafiya duka wanda yake ganin shi yake so idan kace zaka raba shi da shi zai iya bada ransa mai san abba kabiru Allah ya kara mana lafiya duka idan kace zaka raba shi da shi ko da tsiya wallahi zai iya rabuwa da ransa ku duba ku gani mai gunki fa mai bautar gunki da annabi Ibrahim yace su babbautar gunkin wuta suka babbata suka jefa shi to idan zamanin san abu ya zo ga mutane yi shiru ka koma gefe ana samun akati sai ka ga bakin jinin sa yafi na mujiya wata ran ku duba fa gunki ba kata kon banza baya bashi kudi baya bashi duwa baya bashi lafiya bai mai ruwan sama amma da Ibrahim yace ku daina bauta wallahi wuta suka kunna suka sa Ibrahim to balle wannan yana ganin mutum dan uwansa yana san shi yau a media ba kwa ganin wasu suna cewa sai dai su bada rayuwarsu akan wannan abu to wannan baba nuniya bace idan ba ai a hankali ba shi wanda yace ko da tsiya ko da arziki sai ya hawo mulki in ya hawo kana jin zai cikin kwace hankali ba za a yi cikin kwace hankali ba amma ina ma ina ma ba fa mai wancan wakan nake ba ina ma ina ma na kasan nan ya fara dauka kaddara yace Allah mun ban maka komai hannunka mun tare gaba Allah a gaba Allah ka sani ma in rike kujerar jama'ar Kano kar a kashe ran kowa mun bar wa Allah haba da ka ga mutuncin ka wallahi da ka iya siyasa amma a ce rayuwa ko a mutu ko a rai in ba ni ba dan Allah ku tausaya mana duk abinda kuke so Allah ya yi muku mu kuma duk abinda ba mu so ku ne mana haka yake to ko ba ta karate ki ba
wanda zai tada fitina ya firgita ka a ta maka doka ba zaka wani ba ta ya fita zai nemo a jiyan nan da zaka bi ka zama dan jarida ka bi labarin gidaje wani gidan fa wallahi balahi aka wani dace ya abinda kuke so Allah ya muku arzikin nan Allah ya muku mu godi abinda ba mu so ne ma kuke ku yi mana sai dai shi wannan littafi sai dai dan Allah ku yabe mana bai da dadi ba wallahi bina bane laifin qur'ani ne kuma tsaro ake magana ko haka to ga aya daya na'am kwaya daya ka san mu ba mu rena ta ba ayan nan kwaya daya ta fi littafin duniya duka duka da tsohon da sabon duka da masu rubutun littafi su allazina mai yace amanu walam allazina amanu walam yalbisu imanuhum bizulmi ulaika lahum lamnu wa hum muhtadun yace allazina amanu wanda suka yadda sun yadda da Allah sun yadda da annabi sun yadda da sallah sun yadda da zakka sun yadda da haji sun yadda da kaddara na'am to cire mun dai wannan karatu ka kana sallah kana azumi kana zakka baka yadda da ayat kaddara ba aiki ya rushe ba imani sai yace sun yadda walam yalbisu imanahum bizulmin ba ta hada yadda ta su da zalunci ba akwai zaluncin mutun ya sanadin kashe rayukan mutane akwai zaluncin da kashe ashe na kan mulkin in yanzu ba ma yaban kowane irin dan siyasa domin ba siyasa muke ba amma da akai sauri aka turo takarda daga ofishin gwamnati ta sa dokan nan ta 24 hours wallahi shine zaman lafiyar makar kaga anan shi ya iya abinda zai iya na kai to na kasa shi ma ya iya abin da zai iya dan ka zauna lafiya kuma shi ma na kan nan fa ya taba tsayawa takara ana san shi Allah ya ce yanzu ban san ka ko ba an yi bane to rayuwar duniya haka take in Allah ya baka ba mai kwacewa in ya kwace kuma ba mai baka walam yalbisu imanuhum bizulmin ulaika lahumul amn wannan sune da samun security sune da samun natsuwa kuma sune muhtaduna ko kuma sune wanda suke kan shari'a na'am to sai muka ce mu ba mu yadda da kaddara ba mun yadda mu musulmi ne muna gudun sallar juma'a ko ina da lokaci ya mu daudar duba mu ruga da gudu amma aya kaddara ba mu yadda ba an yadda gaske ne sannan kuma su mulki ku kula da munafikan da ke gindin ku wallahi tallahi ba ku suke kauna ba abin duniya ku suke kauna wanda ya saukan zaka ji sai ka samu malaman da suke ci a gindinsa suna ta hura wuta suna ta balbala bala'i saboda su ma ɗan bala'in ne maimakon su fito su faɗi gaskiya kada kinka wayya qur'ani yace wala yajrimannakum shana'anu wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu idinu huwa aqrabu lit-taqwa to ku kalla ayan nan la yajrimannakum ko wala yajrimannakum wala yajrimannakum shan'anu qawmin kada tsanar wasu mutane ya hana ku yin adalci talle to kuma su mulki kun hadu da wannan bala'i wasu dalili idan wani ya hau huta haushin na dazi wanda yake kasa in aka tura na sama ya haushi ma ya zo da zimmar huta haushi to dukkan ku ba ku yi mana adalci ba ku yi kanku ba abinda ya wuce na da in yayi na kirki ba shi kai kuma ka dora in bai na kirkin balalata wannan dama mu ma ba ma samar kirkin idilu ku yi adalci ku a karabu da takawa shi zai kusanta ku da tsoron Allah yanzu kai baka ganin damar da Allah ya baka kai kadai karshen ta ma wani in kiba ce sai an raba shi uku sannan ka kai kashi daya kuma yau in kace ka ai kaza a kasa ba za a yi ba ko kai ka ai kaza a jaka ba za a yi ba wannan ba daraja ba ce duk da haka bai isa ba sai an yi sanadin kashe rai wai ku gaya mun mai mulkin da zai ce a jahar sa mulki yake so yi amma ya kashe kowa a jahar yayi mulki wa zai mulka ashe mu talakawan da kake renawa mu ne mulkin kumburin kan da kake mana a ce a garin ka ba kowa sai kai gwamna tumaki za ka yi barazana ko rago ina suka zama abin da kake ko tinkiya za ka je ka ne wa jiniya ga mai girma to mu za ka yi wa jiniyar mu burge ka burge mu saboda mu ne talakawa irin na zamanin ƙaruna
inna qaruna lazu hazin abi innahu lazu hazin abi da mun ga ya gilma a cikin zina kawa da kecere ne sai mu koma gefe muna kuma muna ce kai wannan yayi ta a duniya yayi ta a duniya to kai ma ka wuce baka kake so mu ce maka da zai wuce yana daga hannu kowa ya banza da shi da Allah murna zai yi to mubakkar tumaki mu ga za su daga maka hannun za ka wuce taji mai da zama hadari ashe shi talakan ka gane yana da wata martaba da mai mulkin dole ko ya ki ko ya so da ike yake takama talaka ba abin rena bane sai ya zama ko muna nema talakawan wai abin da za a kashe rayuwar mu kuma anya yanzu dan Allah wanda yake da tunanin a kashe talakawa dan ya mulki zai ce a fara kashe ƴaƴansa saboda me su ƴaƴan talakan ba ƴaƴa bane ba mutane bane daga sama aka yi ruwan su aka ce ma Aisha dan ƴaƴansa guda takwas duk ana ruwan marka marka aka zubo su yadda kake san danka kada matsala ta same shi duk wani da ka gani duk kasawarsa haka ubansa yake san sa haka uwarsa ke san sa kuma haka Allah ke san sa to idan talaka mutumin kirki ne mai tsoron Allah Allah ya fi san shi ma fiye da mai kudin ko mai mulki kuma ka zo kana diba karar mahaukaciya a kashe su in ka kashe talakawan kai zaka doma a duniya ne wallahi da akwai tawakkali da kaddara wannan matsalar ta jihar Kano cikin minti 10 in an so wallahi za a gama da ita to amma idan muna da hankali mu sai mu gane masu san mu da marasa san mu in ko ba mu da hankalin to ga fili ga mai doki mu dai iyakacin mu fada ba mu da tilas amma Allah ya ce fa'arid amman tawalla تولي عن ذكرنا نعم. ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم كاجي وكن سوانا متعنان في دوية سبا أكو يمتعنان دا باروان سدى الله باروان سدى النبو باروان سدى قرآني باروان سدى لا يوركا لا يوار سدى آئن سدى كأي سكسر إذن دنيا ذات سلي مسو idan rabin mutanen garin su za su sille su samu duniyar nan za su yadda rabin mutanen garin su su mutu su ji su samu wannan littafin ne zaka ce bai san jama bai san yau ba har abada ma ya sani gaskiya ne yace fa a'arif amman tawalla an zikrina ko dan waye idan ya watsar da wannan tunatarwar ta mu ka watsar da shi saboda me dalili walam yuridil al hayata ad-dunya bai da wata manufa sai rayuwar duniya yanzu dan Allah idan fa imanin mutum ya kai ya wai ka taba gani a Najeriya da ma Aisha da dan Amr sun tsaya takara to dan Amr he Allah ya sa mai hannu duk da ramar me ne ya buge ma Aisha shi ya ci takarar saboda imani sai kuma dan Amr ya ce gaskiya ni na yi shawara mulkin nan na fata ma Aisha zo ka to idan da imani ba za a yi gaskiya ne na imani sahabban annabi da suka rayu da annabi tunda suka bada rayuwarsu da za su samu mulkin wani zai koma ya ce annabi kai wannan gaskiya ne tunda wanda ya bada rayuwarsa akan a kare annabi me ya rage kuma ka bada rayuwarka to yau sai muka samu juyin mulki wai masu mulkin su ne ba su damu da rayuwar mu ba ko dan wa za a kashe su a mulki shi yasa yace ba su da wata manufa sai rayuwar duniya kuma ina so in gaya maka wai shi wanda yake cewa ko a mutu ko a rete shi idan ya hau wai in ya hau ya tara kudin zai raba muku wallahi tallahi ba zai raba munafikan nan na gindinsa masu zuga shi su kadai zai yiwa su sun dauka mulki wanda ya zo maka fadanci shine da haƙi mu dinnan almajirai da muke nan in ka zalunce mu baka ba mu haƙin mu ba in kudi ake rabawa baka aiko mana da nabu ba ka zalunce mu ka san ce da kudin addu'a da shekara ka taba samu to wallahi ban mu yafe ba kudin jihar Kano ne ko dan mun ce qur'ani ne mu ba mu da haƙi to amma idan suka je suka yi banga banga da manyan riguna mu ne manyan malamai wannan shine shehu wani wannan shine shehu to ni ba shehu bane shine cikakken malami inda na wuce shekara 30 ba shekaru bane shehu duk wannan shehu na yan media shek wani duk ba iska bace ni da za ku daina ma rubuta mun akan suna na da na so kuna lalata tunanin malamai shek wani yayi shek din me shek duk shaddin arziki bai fada da Qur'ani gaskiya ne kowa yazo kamar mujiya ya tsugud
ya lika hoton wani ba shakwa na zai yi martani akan wani haka suke yi mana babu shakka annabi saboda shi in bai zagi wani ba ba za a saurare shi ba ba zai zama babban malami ba subhanallah kai dan iska kai karaman dan iska me zaka ce wai wannan shine malamin addini yanzu wannan mahaukatan a cikin al'umma me amfanin su me amfanin su yau ka lika hoton wancan gobe na wancan dan gidan kuma dan jam'iyyar kama da addinin da yake jam'iyya ce dan jam'iyyar kama baka bashi ba kai kai kadai ne na kirki ba da rana tore magana ba masu lika lika hotunan nan in dai da gaske suke imani ne da neman gaskiya su rika lika hoton ubansu da uwarsu ko kana so ka ce mun ubansa bai laifi ai wanda ya lika hoton sa yana tattaka salabi yasa uban kama yana laifi uwar kama ba fa zagi bane ai yana da uban yana da uwa dan da zai ce bai da uba shine zagi to lika hoton tsohuwar ka ka faɗi laifin da kai lokacin tana tallafura a tasha yin labari dani akai yau kaga tsohuwa ta sanda tana budurwa tsakani da Allah ta yi wasa da laifurori shi yasa na lika hoton ta dan in ga muku gaskiya ka gyara kawai kai ka dauka da kai da uwarka da ubanka ba ku da laifi kawai wani malami can zaka lika hoton sa nan muna fama da masu mulki su dawo da hankalin su nan muna fama da malamai bala'in hasada duk fa wannan abun na bibiya su ma malaman hasada ce ciwo kenan yadda masu mulkin ke hasadar malaman ma haka suke hasadar idan wani ya samu hanyar zuwa gurin gwamna ga dai ma aisha na abana wallahi dai ya dawo inda zan ji ya dawo ma wajen Alhaji Aminu Zanji ba shi zai gaya mun ba subhanallahi ki kallalle ya kaji dawo in gwamna yace to mallam ku kawo min mutum 30 to wallahi nan za ka ga imani duk ƙarya ce ba a media ake nuna imani ba yadda malaman ke hasada kowa yana cin juna suna neman juna da bala'i masu mulkin ma haka take shi yasa ta ko ina dukan bai mana dadi yau ya kamata a ce malaman gaba ɗayan su su hada kansu su samu gwamna su ce mu abin da ya dame mu a jahar nan kashe-kashen rayuka da kwacen waya ya dame mu kai mana amma ka gansa ofishin gwamna masallacinmu ne ya yage wallahi tun bara to mun je a wancan gwamnatin kuma dai Allah bai ba muka ga wannan ita ce adala kai kuma ba kai adalin ne ko a je munafincin wani a maja nan za a haɗa kai wallahi da da gaske muke mu almajiran da kuma malaman tintin ya kamata kakkab malaman arewa su haɗa kai su je su samu shugaban ƙasa su ce wannan ke dinafin da bala'i ko me za a dakata a ƙasar nan ai mana maganin sa sun yi sai a media daga wannan ya ce yana salatul fati sai ka ce mai kafiri ne ka ce salatul fati gara ta ce kaza da shi wanda ya ce ibnu taymiya kaza ne wannan ya ce kaza ne wannan shine matsalan ba a Najeriya ga mutane suna ta kashe mu a daji gashi kuma ana matso da kitan cikin birni domin wannan kwace mulkin an san yaran da zai kashe ku kun iya dare kaddara malaman su masu mulkin sun iya dare kaddara mu na ƙasa mu ma mun iya dare kaddara he mun kwace wai wani kuma mu ce Allah zai tausaya mana gwalandan fa yayi yawa ka san gwalando ko to lokaci yayi bari mu kulle da ayar karshe ya ayyuhan nasu يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون كادي قرآن يتي يا أيها الناس يا كاي مسلمي يا كاي كريستا يا كاي بماغودي يا كاي بيغر ya kai kowace tsiya ce ma inda mutum ne kai ai kai ta kira duka yace innama bagayukum ala anfusikum idan ba maguje ya tada bala'i bala'in kan maguzawan yan uwansa dai da musulmin da masu sallar da kristocin zai kare idan kirista ya tayar a iya mutane dai bala'in zai kare ko za mu tada bala'i a Kano a ce yau an kashe yayan Allah uku idan muka tada bala'in a ce a'a an kashe mata Allah bai da ita a tada bala'i a ce aljanu 100 aka kashe a'a muna da hankali ko dan Allah mun ji ka fito da takobi wancan da gariyo wancan da sanda suwa za a kashe ƴaƴan aljanu ko ƴaƴan mala'iku ko ƴaƴan Allah ƴaƴan mutanen dai mu din mu za a kashe
innama bagaykum wallahi zalincin zai dawo ya kare farko in mulkin kake ma zalincin zai dawo ya kare karka innama bagaykum ala anfusikum meye ce mata'ul hayati dunya duk bala'in da ake mata'ul hayati dunya dan jin dadi ne na rayuwa ta kusa ka taba gani wanda ya shekara 100 yana mulki yanzu aka ce ka nemo ma wanda ya shekara 60 yana mulki tashin hankali ne tashin hankali ne to mulkin da ka san iyaka gare tunda tsarin kasarka ya kayyade shekara hudu ka yi hakuri wannan da ka gani yana kai wallahi ba qur'an bace in mai dorawa bai dora shi ba duk qur'an nan bata isa ka dora shi ba ina muku misali da mai gaskiya da ya wuce an yi mai ruwan qur'an da lokacin namu yayi muna san shi Allah yake lokaci na bai ba wallahi bai hau ba gaskiya na yayi daya yayi biyu sai a nauku Allah yake to an yi daidai da lokaci na hudu ne ma ko sai a nahu Allah yake to yanzu lokaci na yi haka mulki yake zalincin da zamu ta yi fitinar ba za ta shafi ƴaƴan Allah ko ƴaƴan aljannu ko ƴaƴan mala'iku ba ƴaƴanka ƴaƴana kaina da kanka duk yadda kake ganin kai kana da wata mafita ai Allah ta mun nashi ne saboda haka in kunne ya ji to jiki ya kula iya abinda zamu iya da ku kenan ko ku yadda ko ba ku yadda ba nauyin da qur'ani yace mu sauke mun sauke in an wulakanta muku qur'anin a zuciyarku ku jira wulakancin Allah wannan shine sakon mu na yau da wannan nasiha mai taken in kun ya ji jiki ya kula Allah ka taimake mu da muka ji mu yadda ba wai mun ji kawai ba ka taimake mu da muka ji mu yadda wannan hannun namu wannan bakin namu Allah ka taimake mu kada a hada baki da mu a kashe wani ko dukiyar wani Allah amsa in ma abin ya taso kai da kai da alqur'ani Allah ya baka shawara idan ka ji an fara kone kone ko abu to ko aire sai ka dawo gidanka ka zauna wala tulqu bi aydikum ila taharuk haka ba yadda ka iya kaddara ta fado amma kar ka fada wa kaddarar yawa ka san dai babban mota za ta wuce ka ce barin ta zo kamar ta ko ko tsallaka ka san kai ka fada wa kaddara yawa bari sai ka fi kusa da yana ganin ta zannan ka tsallaka ya fi zama lafiya to haka wannan fitina din ta taso a duk inda kake nemi gidanka amma ba ma fata ta taso ma gazatanmu bangarori biyu nan za su karbi shawara Allah na kasa ka yi hakuri ka ce na dau kaddara ina nema gurin ka Allah a gaba ka ga yadda farin jininka zai kare ka amma in an ki daukar kaddara na an ce ko da tsiya ko da arziki sai an yi to ku jira abin da zai biyo baya ba mai kyau bane wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh a cikin ɗaliban da aka dauka na zamfara ko kan washi Allah insha Allah yana bar addu'a ai ka ji kasa wani bawa Allah kun san an dau ɗalibai a zamfara ko a jami'a ne ma ko an tafi da su an sake shiga da su dani kun ji ba mu kurba wancan farau farau din ba kuma za a yi mana damun kauri sallallama in ji ma'isha dan hautawa ke da ba faɗa ma guza na ce ba dan hautawa to akwai wani wanda daga cikin ɗaliban makarantar an ɗau ƙanwarsa to Allah ba mu dai da makami sai wannan addu'a da su da ƴar uwar tashi da wanda ma ba mu sani ba duka Allah ka kubutar da su daga cikin irin wannan mu da muke garin ana nema mu ma a kubutar mana da dan zaman lafiyan da muke a Kano Allah ka kubutar da mu Allah kar ka haifar da wannan al'amari kuma sai a cika da addu'a a ƙarshen lamarin ربنا لا تجعلنا فتنة لقوم القوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ورب نجني واهلي مما يعملون رب نجني من القوم الظالمين هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسمع له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا الله انك انت التواب